rayuwar duniya rayuwa mai rabo ne zamani dole ne ku bai ni da tsarin lokaci na yayi haka rabbana ya tsara ban sani ba na zo duniya hakanan zan wucewa wata ran ba za ta zama duniya idan ya so zai mun zamani da zagaye layiya aje na an so ba a so ba haka rabbana ya shirya wanda ya sallama wa Allah lamarinsa baya jin kunya wanda suka rike bokaye da aljanin duniya wai dan su ɗaukaka sun kauce Allah da rashin kunya suna mitin da aljanu wai dan lamura su sauya ni dai Abubakar shinku da Allah na nake tutiya kuma na rike ma aikin Allah manzo kai anbiya na bi uwa uba na kaina albarka sun sanya kuma na tabbata Allah sarki ke min kariya to wai ta ya zan sauya na biyan shirin duniya Abubakar shukon waka na dogara ga Allah sarki rayuwar duniya ai komai rabo ne Allah ne zamani shi ke juya zamani dole ne ku bar ni da zaran lokaci na a cikin abokai na mawaka wa'yansu na hasada da an kira da sarki a gefe kanta suna tarada wai da ake kira na sarkin waka waye ya nada ni kan ban sawa kaina sarki ba al'umma ke fada kuma ni a san raina sarkin ma ba na so su fada domin kwana da ba sarki sai Allah na jaddada mun kushe hassada ya sa kan sarkin suke fada to sarauta ta Allah ce in ya so a kaina ya nada ya so ya ba wani na sam ban jayayya hassada wani dole sai ya aje sannan wani zai dauka to wannan ake kira zamani shi ne rayuwar duniya ai komai rabo ne Allah ne zamani shi ke juya zamani Allah na dole ne ku bai ni da zarar lokaci na